Wani rahoto da shafin jaridar DW Hausa suka rawaito tare da wallafa shi a shafinsu na sada zumuntar Facebook na cewa sojojin jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Abdurrahman Chani na shirin sakin tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da kuma mai ɗakinsa wato Khadija. Mai yiwuwa dai ana sa rai za a sake shi a cikin wannan watan azumi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta samo bayanai a cikin Nijar da ma wajen ƙasar. To sai dai tuni al'umma suka shiga bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan batu na yunƙurin hukumomin mulkin sojin Nijar na sakin tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a cikin wannan wata na azumin Ramadana, inda da yawa suke cewa wannan yunƙuri abin yabawa ne da jinjina ƙwarai ga sojojin. To sai dai a gefe guda waɗansu na nuna cewar sam ba sa goyon bayan a saki shugaban ƙasa Mohamed Bazoum tare da mai ɗakinsa wato Khadija. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Abdurrahman Chani da su saki Mohamed Bazoum, ko kuma kuna goyon bayan a ci gaba da tsare shi kamar yadda ake ci gaba da tsare shi a yanzu haka? To mu dai abin da za mu ce shine ku ci gaba da bibiyar shafinmu da tasharmu domin muna ɗauke da cikakken rahoto a gobe idan Allah ya kai mu. Sannan idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe ta yadda da zarar mun saki labaran za ku samu kai tsaye. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like. Muna ɗauke da cikakken wannan rahoton gobe idan Allah ya kai mu, idan muka kammala haɗa bayanai. Mun dai samu wannan rahoto ne daga shafin DW Hausa kamar yadda kuke gani. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.